ta ɗauke ta mamale ta a mai ta baya ta ji kama mai aikin mana akwai murya mace a ciki ta aikin ga mai ɗaya ki aikin zai kuma ta ta wani tana kawaka ta wanda dai za ta ɗaya akwai ba ɗan da samu da nan don Allah ku ɗan ƙara mata ku don Allah ku ƙara kai sauka lafiya sauka lafiya sauka lafiya karbo sai ba ka da kallon fa zo madan taka aina baya idan ba abin da nake karɓar ma da kira shi a ba can za ka da kallo ba mawaƙi ga inda masoyanka suka can a cikin musulminki makaranta kai kawo da abarki da rake ce yau tuki ya rida kina fada amira barkanki da zuwa duniyar tona da kowa lafiyar gani ba tambaya thank you